akan wannan gabar zamu ga wani kuskure da wasu iyaye suke a wannan zamanin, ko kuma wasu malamai ma har suna ba da shawara akan haka. Ni a gani na kuskure ne ka ce ba za ka bar mai ahalin gidanka wani abu ba, ka bar musu dukiya. Za ka ji an ce ai ba za su ma addu'a ba, ai damun baka haifi mutanen kirki ba, ko kuma baka tsaya ka yi musu tarbiyya ta kirki ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in dai ka yi musu tarbiyyar wannan fa wallahi za su karba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbi. To kaga in dai gona mai kyau ita ke fidda yabanya mai kyau, to alama ce ta cewa kai ma baka yi ma mahaifanka addu'a. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazi kabusa la yakhruju illa nakida. Kai din tunda baka zama mutumin kirki ba, ta ya zaka haifi mutanen kirki? Ba hujja bace kace a'a bazan bar ma diyana kaza ba, bazan tara musu dukiya, bazan a'a. Ka tara dukiya in dai ta halasce, Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya albarka a ciki.